Jama'a barkanmu da warhaka. A lokaci kamar yau da muke tuni game da ran da Najeriya ta samu 'yancin kanta, wato ina magana game da independence na ƙasar nan. Yau Najeriya shekarunta har 63. Ga addu'ar da nake da ita da ƙasar nan. Bari Allah ya ƙara mana zaman lafiya. Bari Ubangiji ya raba mu da duk wasu matsaloli da abubuwan da suke addabar mu a cikin ƙasar nan. Bari Ubangiji ya rage mana son kai. Bari Ubangiji ya raba mu kuma da son kai. Bari Ubangiji ya kawar da duk wasu dattawanmu da shugabanninmu masu son kansu. Bari Ubangiji ya raba mu da duk waɗanda ba su da hannu a cikin ci gabar ƙasar nan. Bari Ubangiji ya raba mu da ta'adanci a cikin ƙasar nan. Kuma kamar yadda balan-balan nan da nake rike da ita a hannu, inda sake za ku ga cewa ya tashi sama. To ina addu'a cewa Ubangiji zai sa Najeriya ta miƙe, Ubangiji zai sa Najeriya ta tashi sama, Ubangiji zai sa Najeriya ta yi nasara, Ubangiji zai sa Najeriya ta samu ci gaba. Jama'a in kuna tare da ni a cikin wannan addu'a yau a ranar independence na Najeriya, ina cewa bari dukkanmu sai mu ansa mu kuma ce amin. Bari Ubangiji ya bishe mu a ƙasar nan ta Najeriya.